A yau ne na fuskanta cewa matsalar Najeriya kashi 90 mu talakawa mu ne muke haifar da ita. Baiwar Allah da na nema wa taimako jiya, amma na tafi har garin su gabarun karamar hukumar Darazau ta jihar Bauchi. Mutane da yawa suke kuka, suke kwalla da hawaye na ganin yanayin da take ciki, amma aka samu wani marar imani, marar jin tsoron Allah ya cire akawun number ya dinga sharing da fotuna na, iya sharing yana different groups yana cewa a taimaka, sai sa akawun number sa gashi nan da sunansa da kuma Facebook. Yanzu a haka ƙasa ake tunanin za a ci gaba? A haka ake zagin shugabanni? Shi ɗin ma wannan ɗin kuna tunanin wannan mutumin yana tsoron Allah? Wallahi wannan mutumin baya jin tsoron Allah. Da wannan nake kira, shi yasa jiya da naje live na ce muku Sabiya Bibjin online TV ba za ta tambaye ka ka taimaka mata da komai ba. Sabiya Bibjin online news ba ta buƙatar koda wani kuɗi daga gun kowa. Direct muka ba da account, kuma shi kawun yarinya ya ba da account number, amma abin da kai ce aka samu wani marar imani ya saka account ɗinsa. A haka ƙasa za ta ci gaba? Wallahi mu ji tsoron Allah. Ita kuma wannan baiwar, ita ma fa ba laifi ta yi wa Allah ba, Allah ya jarrabe ta. Kai baka tunanin cewa Allah zai iya jarraba ka? Yanzu wannan kuna tunanin ba zai iya kashe amma idan ya samu ita ba, domin ya ɗauki dukiyarta? Duk wanda ya sa account number nan domin ɗan taro da sisi da ake taimakawa, amma na rantse da Allah wallahi zai iya kashe amma. Muna addu'a kuma na saka kudurta niyya insha Allahu amma za ta samu lafiya, in har jinyar nan ba ta ajali bane. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya saka muku dukkan da alheri mutanen Facebook. Wassalamu alaikum.